Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah gidan nan ake dauka yan fim. Nan ne ake dauka daga ina? Wallahi daga Tabanni muke. Lalle kun yi tafiya mai nisa. Ku shiga. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai, nan ne ake fim? Nan ne. Ai ko ka kai? मेरे ख्वाब मेरे ख्यालों की रानी किसी दिन बनेगी हमारी कहानी. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Namaste he. Nan ne ake ɗaukar fim? Nan ne. Yawwa. Yes. Daga India muke. Daga ina? Daga India. Kun san abuci a ci na gani lage? Dawa ka sani a India. Ka san su Burmaniya? Kai idan na fito a acto kana boss wallahi sai ne maka 1 below 7 dash. Kai abokina mu wuce kawai. Ya bros, nan ne gidan Malion. Nan ne gidan Malion. Oh, ka ga wani nan kamar yana jin kashi nan ya ɗauka commercial toilet ne ko me? Kai baka san ko mu suwaye bane. Ya za a gane ko ku suwaye? Ban ga an rubuta sunanka a goshi ba ballanta na gane ko ku suwaye. Abokina mu nuna mai ko mu suwaye. Oh, one neck, pack 'em, body too correct. Oh no, Eddie man don't forget. Money go pay for, oh collect, oh wale. Alaikum salam baba. Yaro nan ne ake ɗaukar yan fim? Baba nan ne. Alhamdulillah Allah mun gode ma. Yau shekara ta 75 kenan ina san in yi fim. Sai yau Allah ya yi. A rediyo na ji ina a gona. Sai yau Allah ya kawo ni nan. Gidan Maliya. Oh, baba an ci zamanin jiya amma su ake sai an ci na yau. A'a yaro, ka ba a hankali kar in ma baki ka koma mai tafiyar wahainiya. Baba bakin ka ya sare ɗanyen kashi. Kai wuce bane in wuce. To kaga mai gadi mu za mu shiga daga ciki tunda kai Allah nan ya aje ka sai kai ta zama mu shiga gidan Maliyas. Ka kai, za mu haɗu da kai. Kai ku shigo ga Malios nan. Na janje da gidan gona lare laraba ni da na nuna ina sanki halin ki kaman na mutanen da tafiyar ki kama ace san da zuciyarki babu halin barna shi yasa fa na nuna ina sanki rayuwar ki tabaraka lale shabdin ki kamar coca cola ke ci wanda woman a sanki babu kalula in tuna miki sana alula sama ta can sama lula sako kasa duba kalanda rana au. Yawwa duk kun zo ɗauka fim ne nan ko? To gaskiya ne, mu nan
za ku da ana fina-finai daban-daban. To mu nan ba irin fim ɗin da muke yi sai fim ɗin horo. Horo za ku gana ɗauka fim ana cire ƙafa, ana cire kunne, ana ƙwaƙunan idanu. To mu namu ba irin nasu ba ne, su nasu da wasa suke. Mu namu fim ɗin da gaske muke wannan. Ku naku da gaske kuke yi? Kun taɓa ganin wani fim ibil dai ana cire idanu, ana cire kunnuwa. To mu ma haka nan namu yake. Idan mutum ya rasa ransa wurin ɗaukar bidiyo, za mu tattara kuɗin shi, za mu je mu ba 'yan uwan shi. Saboda haka yanzu za mu fara ɗaukar fim ɗin. Kai harshe, a shi takardar nan, ka bi su ɗaya bayan ɗaya, kowa sa hannun shi. Duk mai nema zai samu, a sannu mai jimar shi kan gishe kai ne da na yi hasashe. An gama. Kai Gomis, zai ka cire wancan kunne mana. Kuma na ga shi ɗaya na wallahi.